Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Tech a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah yau za mu kawo program ne kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗinku akan manhajar nan ta Google Drive. Google Drive mun yi bayani akan shi a baya. Idan baka samu ka kalli wancan program ɗin ba, to a duba daidai wurin description akwai link da zaka shiga ka kalli wannan program domin zai fi baka fa'ida ka fahimci abin yadda ya kamata. Idan kuma da ka kalli wannan program din, to yanzu ga ci gaban shi iya da kyau ka tsaya kalli wannan shirin daga farko haka. Ai mana alfarmar danna subscribe idan da ba ai ba, ko ka mance ba kai ba, to da Allah a danna mana kuma a danna kararrawa domin sanar da kai. Wannan iya ƙara ƙarfin gwiwa. Muna godiya gaskiya subscribers mu suna ba mu haɗin kai sosai. To mun gode da kyau. Idan kuma wannan bidiyon da nake gabatar ma ya burge ka, kada ya amince da Allah ai liking, a kuma yi sharing da yan uwa domin ilimi ne a yada mana shi. Muna godiya kwarai. Ba da shawarwari yana da muhimmanci. A daidai wurin comment a iya ba mu shawara da daidai abin da ya kamata. To mun gode. To mu shiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musa Sulaiman daga Musal Tech. Wannan tashar taku mai albarka mai kawo muku koyarwa akan abubuwan da suka shafi waya da abubuwan da suke cikin waya, wato application su ne manhaja da Hausa, da kuma duk wani abu da muke ganin ya dace na ilimi mutane ya kamata a sani. To yau kamar yadda gabatarwa ta gabata, za mu kawo muku koyarwa ne ci gaba akan koyarwar Google Drive. Wanda ba su kalli wannan koyarwa ta mu ta farko ba, akwai link a ƙasan wannan bidiyon wurin description, a iya zuwa a kalla domin a fahimci abin da muke yi sosai da sosai. Wannan Google Drive iya da alaƙa da Gmail. To wannan dalilin yasa a daidai wurin description ɗin muka saka duka koyarwarmu da muka yi akan Gmail, tun daga buɗe shi har sarrafa shi. Ka iya zuwa ka kalla daki-daki domin email yana da fa'ida, abin zai burge ka sosai. To yau a wannan koyarwa insha Allahu za ka ga yadda za ka tura abu ko da ya kai 10 gig kai kuma ba a taba maka data ka ba, kawai link din za ka tura. Wannan abu ne mai sauki wanda zai kawo sauki a cikin tafiyar da al'amura. To mu shiga cikin shirin insha Allah. To da farko za ka zo wurin Google Drive, amma iya da kyau ka shiga cikin Play Store ka tabbatar da cewa is up to date, wato an yi updating din shi. To idan ku an yi updating din shi kawai sai ka shiga. To wannan shine Google Drive din wanda muka yi creating wancan karan, ga foldoji. Shi yasa na ce wanda ba su kalli wancan shirin ba sa iya zuwa kasan wannan bidiyon su duba wancan shirin. To wanda suka kalla kuma sai su biyo mu tafi. To a nan ina so ne in tura da sako na document, kamar yanzu wannan my document in na shiga ciki. To kun ga document nan a ciki. To yanzu misali a ce ina so in tura wannan kamar wannan WhatsApp book din. To kawai zan zo nan sai in ce sai in danna kan wannan ɗige-ɗigen, afwan wannan ɗige-ɗige guda uku ina danna akai, ga bayanai nan share, manage people, add star, kaza duka. To amma mu anan zamu ce send a copy. To wannan send a copy din zai baka dama ka tura ta WhatsApp ko ta Gmail ko ta Telegram da ma sauran wurare duk gashi nan, ko ta Messenger ko ta menene. To mu yau zamu tura ne ta Gmail, amma za ka iya tura ta WhatsApp ko ma ta menene, zai baka dama. To in ka shiga cikin Gmail ɗinka, to shikenan sai kai typing sunan email ɗin wanda za ka tura. To yanzu misali ne ina so in tura wa wannan email ɗin misali. To sai ka zo nan sai ka ɗan faɗi wani abu kamar ɗan heading ɗin abin da zai fara gani, cewa ga misali ka ce saƙon, kamar ka ce ga saƙon. Sai ka ɗan sako nan wurin compose ɗin nan, sai ka ɗan yi rubutu ko ya yake, ka dai ɗan nuna dai ga abin nan an turo misali. To shikenan za ka ɗan taita. To shikenan da zarar ka gama ka ɗora email ɗinka, kawai sai ka zo sai ka ce send. To shikenan ka riga ka tura wannan ta cikin email. To sai koyarwa ta gaba, kamar yadda muka yi bayanin cewa za ka iya tura abu duk nauyin shi, amma kai ba ruwanka da na wannan nauyin, kawai link din zaka tura mutum, shi zai je ya downloading a can. To amma wannan na farkon da muka nuna, shi nauyin abin ya shafe ka domin turawa kai. To amma wancan wanda zamu nuna kuma yanzu link kawai zaka tura, kamar misali wannan din dai
sai ka ce kana so ka tura wa wani naka ko baya nan ko meme ta email. To a nan karan za ka ce copy link kamar yadda ake gani gashi nan ana nuna copy link. To in ka copy wannan link din to sai ka fito gaba daya sai ka taho wurin Gmail ɗinka, sai ka taho wurin Gmail ɗinka, to sai ka zo sai ka ce compose, wato za ka shirya email kenan. Sai ka zo sai ka rubuta email din shi wannan wanda za ka tura wa din. To sai ka zo sai ka ɗan yi ɗan bayani a nan cewa ga bari dai mu ce ga saƙon dai. To sai ka zo nan sai ka ɗan yi turancin da za ka yi, kawai dai za mu ɗan tattaɓa ne kawai mu abun nan tun da misali ne. To sai ka zo sai ka yi paste, wato sai ka saukar da wannan link ɗin naka da ka riga ka kwafo shi daga can. To wannan shi ne kawai sai ka zo sai ka ce send. To shi ma kun ga gashi nan sending, kawai zai tura wa shi wanda aka saka email ɗin nashi. To yanzu abinda za mu yi tun da email ɗin iya jikin nan, to za mu shiga domin mu ga me aka tuturo. Kun ga yanzu ga na farko nan email ɗin har ya shigo wanda ya ce ga saƙon. To kaga da ka danna ko kuma da ya danna shi wanda ka tura wa ɗin zai yi loading, zai buɗe. To kun ga gashi nan za ku ga ya zo mai ne kamar a matsayin attachment, wato kamar kun ga yanzu gashi nan haka zai gan shi. Kun ga wannan shine na farko da muka turo wanda ya ce ga saƙon wanda muka turo shi, wanda shi turuwa muka yi. To shi kuma idan iya so kawai zai danna nan zai yi downloading din shi a cikin wayarsa ko a cikin zai yi downloading din shi a cikin wayarsa. To kun ga na biyan nan wanda shi kuma link ne muka turo. To shi ma in ya danna, to shi kuma wannan karan to in ya taba za ta tambaye shi, in ya ce zai bude ne da Chrome misali zai taba akan Chrome. To kun ga gashi nan yanzu Chrome ta bude mana shi wannan na link din. To kaga in ka zo nan to shine shi kuma zai yi downloading din shi a nan, kai ba ruwanka wanda ka turo, shi da aka turowa shine zai yi downloading din kayan shi. To da fatan wannan koyarwa da muka yi akan Google Drive ta kayatar kuma ta ilmanta. To alhamdulillah muna godiya da tsayawar da kai ka kalli wannan program daga farko a ƙarshe, kuma da fatan an fa'idantu. Idan ana da wani shawara da ake ganin ya dace a gaya mana, to a je wurin comment a yi mana wannan shawara, muna maraba da ita. A kuma yi subscribe idan da ba a yi ba, a kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. A yi liking, a yi sharing. Muna godiya kwarai. Bisalam.